Sadar rayuwa ayya al'umma cikin kangi wa zai ba mu zazzauci sai Allahu zulmanni Najeriya kasa ta ce wani tsagin jiki na ce ila ku gana na ce ba kuma wanda zai kwace komai wahala muna fatan gyaruwar Najeriya Dai rayuwa wai ne ke damun kasa ta ne sananin da muke ciki sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi tsadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ne sananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba Sai ku daina kwana-kwana kun san menene nake tadi zalunci na mutanen nan masu yin cuta gaba gadi sun ce fanar da kasar nan ga mu mun yi zugum gayyar sodi ci da sha sun saurara tuni sun ko zaka ma kafar wuyar shadi sufuri ya saurara wai tsadar mai ita ce ta kawo shi tsadar rayuwa Sananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi kun janye talabi duniya ku fada mana inda duk babu kun san ita gwamnati ta tallafo talakawa na ta ba aibu shi yasa duk duniya da wuya kaga wata kasa da san babu wata bata tallabi ko nan ko can rage tunkulin babu kun janye tallabi ga kasa ta koma rarrafan bashi tsadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ne sananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi wani haushi na da ku kullun zancen ku a ba kuɗi ake amma dukan buƙatu na shirme babu abinda an yanke batun gyaran gidaje da motoci buƙatun ku kun ɗinke munan maganar ruwan sha abinci mutum miliyan ɗari muke sannan ba ku bar batun sace-sace nan ba kuna ciyo ba shi tsadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ne sananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi kun san shi lamarin bashi a kasar nan ka ji mamaki shugaban kasa da gwamnoni su sun kafi ba da mamaki kowa in yai shiri sai ya je ya ciyo wai ba kuɗin aiki ga su allocation da dai rabanu da haraji duk cikin banki babu kunya babu tsoro a je a ciyo bashi a sace shi tsadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ne sananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi a dakin a hana nu kuka abin da wuya talakan Najeriya wannan hali na kunci game da matsi ya kai abin kunya in ban da kasar mu nan Na za a yi haka duka duniya ga tarin arziki ga mutane na fatan su bar duniya wanda yayi sanadin hakan nan hakika ya kai mai bakar niyya tsadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ne sananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo Da muna kukan a gyara ruwa da wuta don sun fi ƙarfinmu ilimi da lafiya duk a gyara domin sun fi ƙarfinmu batun titi da noma a gyara domin sun fi ƙarfinmu
a hada samar da aiki mu samu tsaro a cikin bukatunmu yo ba maganar watan tambaga mu dukan mu a sungurin kunshi sadar rayuwa wai me ke damun kasata ne sananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi in fada mana gaskiya ƴan kasa tila sai mun yi yo aiki kowa sai ya cire sanjiki da kasala yayi abin kirki domin yaran kasa ba ayinsa da sanyi ana cikin daki wasu na baccin asara waɗansu suna tsoron zubar daki mai ya rage wa mai jigotin da dai ta haihu baniya sadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ne tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba a gefen malamai ina zan kama ba gurin kamu a gefen ɗan siyasa ina zan kama ba gurin kamu a gefen talakawa ina zan kama ba gurin kamu gefe na sarakuna ina zan kama ba gurin kamu kasa ta rikice ko ina kai sai kuka Najeriya sadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ne tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi batukan malamai wasu na wa'azi wasu na tayin zagi addinin gaskiya ina zai baka guri kayo zagi tunda addini nasiha ne shi ko ya kira mu dudangi yau ga matsalar kasa dubin nan al'umma cikin kangi ku ji tsoron rabbana malaman addini ku ba da tarbiya sadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ne tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi na ji an ce alkunutu bala'i in ya zo ita za a yi na ji an ce alkunutu musiba in ta zo ita za a yi ga bala'in shugabanci idan haka ne a ƙasa ita za a yi ina kuke malamai ina zagi ya kai gashi za a yi munan ɗalibanku ne duk abinda kuka yi mai kyau muke koya sadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ne tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta shiwawan ɗan siyasa yake ƙarya kuma gobe ya koma gantalallan ɗan siyasa yake taɓa amana ta al'umma ba gidajen ɗan siyasa yake yin alkawura ya zam kurma sususun ɗan siyasa yake iya sace kuɗi na al'umma yau na ga rashin dabara ya za ka ci zalin kanka da sanayya sadar rayuwa wai kasa ta ne tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi zabe ya cicciba ka ka kai matsayin da kake ta tinkahu kuma dai wake da zabe talakan nan da kake gani bahu yau ka ci amanar sa gobe idan ka zo bida sanhu a juri zuwa rafi idan tulu zai gaida makarhu ɗan siyasa tambaɗaɗɗu ku gyara halitin kanmu bar duniya sadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ne tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi shi ake wa kokari yana yakar duka masu maziyaki talakan Najeriya anomal sans ka ba da mamaki
kasan azalmai ne kake musu tafi har da tattaki bijiraren talaka shi yake goyen baya na zalunci kai ake wa magani kai kake ya kar duka masu kanniya tsadar rayuwa wai me ke damun kasa ta ni tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi banda ma kai in shuru ya kake iya kalla masu tutar ka wanda san ba sa da kunya ta zargin sa ta kudin mutananka in ka dauke idan ka iskar karewa ne ne zai ga laifin ka talakan Najeriya dole sai ka mike wa mutuntunka ko ka mace a kaskanci wanda ba ka so a duniya tsadar rayuwa wai tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi karakunan gargajiya wasu sun ta amana babu ko shakka domin sun sai da mu an ba su kudin su suna cikin harka makiyayin gida za a yi idan ba dabbobi ina harka idan ka karɓi kobai amma kuma duk jama'ar ka sun barka kayo batu babu rai matsayin wasu kenan nan Najeriya tsadar rayuwa wai me ke damun ƙasa ta ni tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi batun yan kasuwa da ofisoshi duk kuƙyale su wannan matsalar kaɗance suna yi ne don ba a kallonsu inda akwai shugabanci tsayayye wannan ba a zancensu kyakkyawan shugaba ya zai kyale jama'a a niƙa su dan da ya kai hankali na yi guri komai zai zama kan hanya tsadar rayuwa wai damun ƙasa ta ni tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi shigo kan kurciya jawabi ne kowa ya saurara domin in an kiji ba a ke gani wa batun da na jera wanga tsadar rayuwa mai saurare daure ka saurara mu daina fagauniya kawai mafita halin mu mai gyara mummunan shugabanci da sarai sun ka kashe Najeriya tsadar rayuwa wai me ke damun ƙasa ta ni tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo an ce haƙuri gare mu ƙololuwa talakan Najeriya na ce ban yarda ba ina haƙurin talakan Najeriya wanda bai haƙuri na kwana guda ba ya zaɓi mutum da kyanniya wanda bai haƙuri da kowa ba hayaniya da faɗa a kan hanya ko babu abin hawa je ka hau na haya ka ga 'yan Najeriya tsadar rayuwa tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi ranar wanka ashe a ɓoye TV kun ga laifi ne gara dai a fito da komai a wanke tunda batun na wanka ne ko mutuwar zuciya ko dai kwaɗayi ko mun ji tsoro ne amma ba batun a ce akwai haƙuri a gare mu zance ne rami ne na kira da ke haifa mana duk abin kunya tsadar rayuwa wai me ke damun ƙasa ta ni tsananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci game da mugunta sun ka kawo shi munai dai a ciki ba wani aljan ko mala'ika
in za mu fito mu gyara kanmu da kanmu ba shakka domin komai dadewa gyara zai kawo kansa yayi shuka a wannan lokaci waye kuma zai iya bangajin iska sabuwar Najeriya za ta kafa mu barku ka Najeriya tsadar rayuwa wai me ke damun kasar ta ne sananin da muke gani sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci gami da mugunta sun ka kawo shi tsadar rayuwa wai me ke damun kasar ta ne sananin da muke ciki sam sam ba Allah ya kawo ba mummunan shugabanci gami da mugunta sun ka kawo shi.